Wallahi in dai har kuɗi shine matsalarka, in har kuɗi shine matsalarka to matsalarka ta warke. Akwai wani bawan Allah jiya ɗan Damaturu ya ce min yana Damaturu ne, yana tare da mara lafiya ne to amma ba su da damar da za su kai wannan bawan Allah asibiti. To shine ya kira ni jiya misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Jiya muna 4 ga watan Nuwamba to insha Allah rabbi jiya muka gabatar masa da aiki na wardibas. Wannan ma muna ɗauke ne da turaren ne insha Allah rabbi. Na ce zan ɗora wa 'yan uwa musulmi na faɗin duniya da sauran mutane na faɗin duniya da suke buƙata. Amma shi miliyan 3 ne aka fitar masa saboda akwai wasu wayanda suke tunanin cewar ƙaramin kuɗi, anya muna fitar da ƙaramin kuɗi. Saboda akwai wanda shi ya ce ya daɗe yana ganin bidiyon mu a YouTube channel namu mai albarka, to yana ganin yadda muke posting na manya-manyan dukiya, ke tunanin anya ma muna fitar da ƙananan kuɗi. Wato abin da nake so in yi bayani a kai nan dai shine insha Allahu rabbi, idan kana da buƙata, saboda akwai wanda yana da buƙatar kuɗin da ba su gaza miliyan 2 ba, miliyan 3, miliyan 5, miliyan 10, wanda kuma yake tunanin cewar buƙatun shi kenan. Wasu yana da uzurarka na ujila, wani yana wani abu ya taso mai ainin wanda yake buƙatar kuɗi. To alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya ɗaukar number mu mana magana da wasu domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Shi dai tasarifi turare shine tasarifi a kullum, kuma ina ƙara sanar da ku 'yan uwa na faɗin duniya insha Allah rabbi, tasarifi turare shine tasarifi nan take a cikin sauƙi. To muna muku fatan alheri kamar yadda muke ganin fatan alherin ku a kowane lokaci muna ganin shi insha Allah rabbi. To muna farin ciki sosai kuma muna godiya insha Allah rabbi. Idan yau ka fara kallon bidiyo ka danna subscribe sannan ka danna alƙawarin sabon da su sake sabon asiri ku daga samun kai daga wannan shafi na mai farin jini tarin albarka masha.